To fa yau dai na zo muku da game changer. Kamar yadda na san mutane da yawa sun daɗe suna jiran bidiyo irin wannan. Idan kai online artist ne, student ne, ko kuma ɗan kasuwa ne, na san dole kana amfani da data wajen yin al'amuranka na yau da kullum. To mafitan da na zo muku da shi kenan. Za ka so a ce kana kan yin wani abu a intanet data ya ƙare? Za ka so a ce kana siyan data da tsada? Za ka so a ce idan ka sai data ya nema rikici? To yau na kawo muku application ko kuma site na siyan data. The one you can trust. Mu bari ma a ce ka san wani site ko kuma wani application da kake siyan data a ciki. Za ka so a ce ko da yaushe site ɗin da kake siyan data babu network? Za ka so a ce suna siyan maka da data da tsada? Za ka so a ce data su bai da ƙarfi yana saurin ƙarewa? Ko kuma za ka so a ce ba su da standard customer care, ta yanda idan abu ya faru da kai babu wanda za ka kira? To amma fa daɗin abun shine, na san app ɗin da zai kawo maka da duk matsalolin da kake fuskanta akan hakan. Kaga kenan na san maganin matsalolin nan da na lissafo. Wannan ita ce fuskar application ɗin da kuma yanayin aikin da wannan kamfanin yake yi. Idan kana so ka sai data da ya kai 1 gig akan naira 214 kacal, to wannan app ɗin naka ne. Idan kana so ka sayi data inda network ɗin su baya yankewa, to wannan app ɗin naka ne. Idan kana so ka sayi data daga app ɗin da suke receiving na phone naka nan take idan ka saka kuɗi, to wannan app ɗin naka ne. Idan kana so ka sayi data daga site ɗin da za su tura maka datan nan take, idan ka siya wannan app ɗin naka ne. Haka kuma idan kana so ka sayi datan da zai jima maka, ba datan da za ka yi voice guda biyu a WhatsApp shikenan ya ƙare ba, to wannan app ɗin naka ne. Application na Global Dataway shine maganin matsalarka, wato hanyar bayanai ta duniya. Shine maganin matsalarka, shine maganin matsalana, shine maganin matsalar wanda ka san yana da matsalar data. Yana da sauƙin amfani, ga kuma intanet nasu 24 hours. Za ka iya yin rijista kuma ka saka kuɗi a ƙasa da minti 2 kacal. Ni nan on True Life Story, na yi amfani da application da na manta password nashi, sai dai na haƙura da kuɗin. Amma fa ba iya data kaɗai ba. Idan kana so ka sayi exemption, airtime, data, kana so ka biya electronic bill, cable TV, recharge card pin, kai har mayar da airtime naka zuwa asalin kuɗi. Idan ka yi kuskuren sayan kati da yawa a wayanka kenan. Duka wannan application ɗin yana yi. Za ka iya samun wannan application ɗin a Play Store idan kana aiki da Android. Idan kuma kana amfani da iPhone ne, za ka iya amfani da wannan link ɗin gurin shiga application. Wanda suke aiki a Android, zan bar link na wannan application ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma za ka iya ma wannan lambar magana idan kana neman ƙarin bayani. Abin da ban gaya maku ba shine, suna yin promo idan kai ciniki da su sosai. Kaga wannan idan kai mai siyar da data ne, shine irin application ɗin da kake buƙata. Ka fara amfani da application na Global Dataway. Ka daina shan wahala akan data.